Kai baba APC ba a Kano ba canji wallahi. Ba canji wallahi ba canji. To mu je zuwa. Ina daraktan ne zo ka fara mana. E-vibes on the beat. To ku bani kiɗan gawun na Mannura MP ina yin dariya. Mun ci mulki APC tsintsiya kun ga dole ashe mu yi dariya. Ashe mu yi dariya. A kanan mu sai gawun na man ɗawi su gwanin iya kwalliya. Mun san shi fagen yin gaskiya. Za ya yi mulki kan gaskiya. Na yi mulki kan gaskiya. Nura MP yau sai na faɗa gun al'umma mun yi godiya. Shari'ar tsaf ba faɗa, jama'ar Kano mun zam ɗaya. Gawun na fashi baya raɗa, burinsa kawai yayi gaskiya. Maƙiyan kafa kaf mun har haɗa, dama can ba su da gaskiya. Dama can ba su da gaskiya. Ai dama can ba ma haɗi, zuma da maɗaci mun sani. Gun maƙiya zan yi gargaɗi, na san za su yi da na sani. Da kayi mulkin za a ji daɗi, za ka yi aiki kowane fanni. Mu za mu yi waƙa mai daɗi, za fa ta kewaye kowane fanni. Kowane fanni. Kowane fanni. Ta ku bani kiɗan gawun na Mannura MP yau ma na fito. Da waƙar yau muka fito, APC ke fa muke batu, gawun na kai fa muke batu, wasu garo ma ya fito, mata maza duka mun fito, na murna muna yin ambato. Muna yin ambato. Ni na ji ma wani can fa mawaki yana batu bai san me gemu. Me gemu ai shi ne jigo, kana karami ya sai maka rago. Ya ɗau nauyinka da tarbiyanka amma ka ce baka san me gemu. Ya ɗau nauyinka da tarbiyanka amma ka ce baka san me gemu. Kenan ka ce baka san tsohon ka, to je ka tuba ka so me gemu. Je ka tuba ka so me gemu. Me gemu ne burin kowa, ga tausayi jin kai da kulawa, ya share hawayen kowa. Me gemu uba gun kowa, duk duniya waye kai me gemu, gun tausayi jin kai da kulawa. Ashe kuɗin za a yi cancanta, mulki dole a ba me gemu. Mulki dole a ba me gemu. Ku bani kiɗan gawun na Mannura MP zan yi magana ga mutane suna ta yin murnan cin zaɓe namu mana. Waƙa ce ni zan yi ta mana, ni shauki abokai dukka mana. Gawun na mu kai ne namu mana, ka yi gwamna murna a yi mana. Murna a yi mana. Maƙiyan fa yau duka mun gansu, suna ruwa Allah ya fi su, Allah ya baka fatale su, mu dama can mun gane su. Kaci mulkin to ya yaran su, sun yi hassada Allah ya fi su, maƙiyan kwalla a idanunsu, mu ko dariya zami ta musu. To kana wa mu mun yoda ce gawun na ne mai aiki ne, mun san shi gwani gun aiki ne, ga silan garo ai jigo ne. Gawun na da garo haƙƙun ne, jam'iyya ta APC ne. A yanzu fa kai ɗin gwamna ne, wata rana kai ɗin Frezan ne. Frezan ne, Nura MP Darakta.